Na ce Trophy World Cup Council. Wasu sun dame ni wai akan me yasa nake cewa Trophy World Cup Council. Dalilin da yasa an ce muku Trophy World Cup Council, for example yanzu zan muku misali, akwai wani ɗan bal da aka yi Andriy Shevchenko ɗan AC Milan ne. Kowa ya san legend ne, ya yi bal kuma ya yi ƙoƙari. In dai ka san wa Shevchenko a lokacinsa ɗan bal ne mai hazaƙa mai ƙoƙari. Kuma ya zo ya buga, an dama da shi a nashiyar Turai saboda har Champions League ya samu ya ci da AC Milan. Kowa ya sani yana da Champions League kuma yana da kwalakwalansa daidai gwargwado, yana tarishinsa, amma har ya koma ba shi da Trophy World Cup, kuma ba a ce mai dan me yasa ba, kuma ba a daina lissafi da shi a cikin manya-manyan 'yan bal. Idan ka ɗauki kamar demokuraɗiyyar Congo da kuke ganin demokuraɗiyyar Congo na nan namu Afirka, ai ba za a ce a demokuraɗiyyar Congo ba za a taɓa yin wani ɗan bal legend ba ko? Dole wata rana za a samu legend. Kamar ka ɗauke mu Najeriya muna da Victor Osimhen, dole sai an lissafa Osimhen a cikin manya-manyan 'yan bal ko da guda 30 ne ko guda 40. To amma Osimhen ya san ko a mafarki ba zai taɓa cin World Cup ba. Ɗan bal ɗin da yake demokuraɗiyyar Congo ba zai taɓa cin World Cup ba. Ɗan bal ɗin da yake irin su akwai ƙasashe irin su Poland su waye ba zai taɓa cin World Cup ba. Yanzu ka duba Robert Lewandowski ko mutuwa zai ba zai ci World Cup ba. Me yasa? Saboda ƙasarsa ba ta kai ta ci World Cup. To ku duba, akwai ƙasashe da dama wanda ba su kai su ci World Cup, kuma hakan baya nuna ba za a taɓa yin legend a ƙasar ko ba legend a ƙasar ba. To World Cup ba komai ba ne, ka sa shi a matsayin council. Ka ɗauki UCL wannan shine trofin da duk ɗan bal ɗin da bai ci ba shine za a mai gori a kai. Yanzu a ce idan da ɗayan wasa Cristiano Ronaldo ba shi da Champions League, to wannan za ku iya mai gori, mun yadda Messi yana da shi ba shi da shi, to wannan za a iya mai gori akan Messi is better than Cristiano Ronaldo. Amma in dai ba akan champion ba, duk wani wanda yake musu akan World Cup wallahi bai san me ƙwallon kafa ba. Wai a ce me Ronaldo yana da World Cup, Messi yana da World Cup, wallahi kan ma ku tsaya ku biye mai. Cristiano Ronaldo fans kar ku biye mai, bai da hankali da you are mad wallahi. Dalili kuwa shine gashi na tabbatar muku akwai ƙasashen da ba su isa ci World Cup ba, kun sani. Ba su isa ba, ko shekara miliyan nawa ana buga ba su isa su ci World Cup ba. Akwai kuma kasashen da already suna da World Cup. Yanzu idan ka ɗauki Brazil ɗin da Argentina, to already suna da World Cup. Wani ɗan bal ne zai zo ya ƙara ci musu wani World Cup ya zama sabon abu a gurinsu? Ba abin da za su ji dan sun ci World Cup, ba abin da za su ji. Yanzu Brazil Vinicius misali sai Brazil su ci World Cup na World Cup da za a yi na 2030. To me zai musu? Already failure ya kwasan musu a guda uku. To daman ba wani murna da za su yi, ba su yi murna ba. Amma still da